Ba za mu yi Tinubu ba. Ba za mu yi Tinubu ba. Ba za mu ce a yi Tinubu ba. Ba za mu ce a yi Tinubu ba. Ba za mu zaɓi Tinubu ba. Ba za mu zaɓi Tinubu ba. Ola mokoko piu doolo. Tinubu okala izomo kola diho. Abo ila moti ogo. Akala diho ni utola mopo ikadi. Oko ifoni sa yulo. Oh, you couple and yoba. I love you come. Papa la du zo go mayu. Patati you logoni ta. Are you pack at all? Yala say. Yala say ya nyogo. Isabola ma igali so. Beni. Yeah. Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa inda wannan faifayin bidiyo ɗan gajere ya tayar da ƙura a kafafen sada zumunta musamman ma a Facebook da TikTok duba ga yanayin wayansu jaruman masana'antar Kannywood da suka ware kansu suka barranta da wato mulkin Tinumbu. Inda kwanakin baya ne Rarara ya ƙirƙiri wata ƙungiya Triple R inda wayannan masu suka ƙirƙiri ƙungiyarsu domin su goge wannan fatawa da shi Rararan yake yi su ma kuma su rinƙa yi. Sabida haka wannan abun ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Bari in kunna muku kaɗan daga bakin jarumin ku ji sannan mu ci gaba da bayani. In person in ka zo da shi mutumin kirki na zo na da shi mun yi tafiyar Black Cap wata jam'iyya ce kuma a APC a Adama ta ware sunanta Black Cap wanda Murtala Inyaku baba mai mangoro shi ne yake jagoranta manufofinsa da na Nuhu Ribado sai suka zama suna kishin talakan Adamawa da ake zalunta inda za a karɓo kuɗi a hannun federal government aiwa mutane aiki ba a yi musu suka fito suna kishin wannan abun za su yaki wannan abun muka bi shi. Kar ku manta wannan Nuhu Ribado yana EFCC wata badakala ya ɗauko a Lagos ya ɗanɗaro ta haka aka ga cewar wannan abun da ya ɗauko zai tada bom nan da nan aka dawo aka ce bar wannan maganan an tura shi makaranta an yi menene an yi duk wanda yake Najeriya yana da wani lokacin ya san an yi wannan abu saboda manyan kusoshin Najeriya ne suke da wannan abu me ya jawo haka gaskiyarsa yake so ya nuna da kuma ƙwarewa irin ta aiki da baya tsoron kowa amma me yasa yanzu Nuhu Ribado ya shiru baya samun labarin ana kashe 'yan arewa. To a wannan maganar da muke ta wannan kungiyar da muke da a yanzu muna da membobi a kowace jiha da ka sani Zamfara, Katsina, Birnin Kebbi, Sokoto, inda suka je jiya ina ne nan ma inda suka Jigawa, Bauchi, Gombe, Maiduguri, Yola, Adama haka suke kiran mu me yasa muka yi taro ba mu kira su ba to mu kuma muna da wata ajandar mu a ƙasa shine duk ran da suka je suka yi campaign an kusan campaign shugaban ƙasa ya je duk da mun samu labarin jihohi uku kawai zai je to mu kowace jiha sai mun je mun faɗa cewa ba za mu yi Tinubu ba ba za mu bari a yi Tinubu ba mu ci gaban arewa muke nema. Karimi lokacin da ya gina gidansa miliyan 3 ya gina gidan ba surutun da baya a Kano ba ya saci kuɗi ya yi menene sai da Abubakar Karimi ya rasu aka gano kuɗin ma bashi ya karɓo a banki marigayi a mai ɗan tata ne biya bashin. Bara mu yi karatun baya lokacin da Buhari yana soja tun da Idi Amin yana mara mai baya nawa tun da ya bayar yara a banki ne ko 30,000 ne amma yana karatu Qur'ani a tsoron gidansa aka ce an zo karɓan wannan bashin ya zama kusan miliyan 3 ya ce ku shiga gidana duk abin da ya kai naira miliyan 1 ku ɗauka na baku. Mataimakin shugaban ƙasa fa wani biyar bai fito ce abin kuya ne muna raye a watan da ya diya ban haka ya biya wannan 3 miliyan. Yanzu ka gaya mun wani shugaban zaka same shi gama shekara 8 a ce bai saci kuɗi ba. Gaya mu ka tafi China ka ga inda minista yake hawa babur ko keke tafi office kansilan goko za hau keke tafi office to mu adalci muke so. Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da wannan jarumi yake yi. Wannan ƙungiya dai za ta ci gaba da wanzuwa a
kafatanin Najeriya da kuma arewacin Najeriya, inda su Rarara Triple R suka fito suka bayyana wato ƙuduransu su kuma za su goge. Amma wasu suna cewa ƙwarai da gaske an ɗauki nauyin waɗannan ƙungiyar ne domin su barranta da wancan ƙungiya ta Rarara. Amma inda wasu suke ganin cewa wannan kuɗi aka ba su maƙudai domin su ma su jawo waɗansu jaruman Kannywood domin su ba da gudunmawa wajen karya wato gwamnatin da ke ci a yanzu. Duba da yanayin yadda talakawa suke goyon bayan wato rashin wannan gwamnati. Talakawan dai na kukawa da wannan mulki da ake ciki a yanzu, sai dai waɗansu na jin daɗi da yanayin mulkin, amma fa 'yan ƙalilan ne masu jin daɗi ga yanayin mulki da ake ciki. Wannan batutuwa da kuma zantuka da ake ta tattaunawa a kafafen sada zumunta ya jawo hargitsi da kuma yamutsi jiya zuwa yau. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyanmu a wannan shafi namu, inda za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na Kannywood da ma na arewacin Najeriya baki ɗaya. Kada ku manta ku sharing na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Gode.